Wannan yayi mai sosai. Wanne? Wannan abin yayi mai sosai. Wannan ba? Yayi mai kuma zai daɗi sosai. Bina. Yawwa kagan ne ko? Yawwa. To yanka su gunduwa. Yawwa. Ka tabbata ka masa pieces. Yawwa yayi haka. Zaka zo nan. Kashe ni kwayo da wahala ban madadi ta kashe ni la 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 ya Allah kai mana katangan karfe da talauci Allah mai iko yawwa ga wannan bashaka bashaka je ka karo yaji kana ji ko ka tabbatar ka karo yaji madalla Amma wannan abin zai dari fa. Wallahi. Wannan yayi mai sosai. Wanne? Wannan abin yayi mai sosai. Wannan ba? Yayi mai kuma zai daɗi sosai. Bina. Ba Bina. Ya kana yi waka. Bina ya kana yi waka. Ya zo. Kari. Da kai ba za ka ci daɗi ba. Kau, jeka, nada lah. Itu kalau tu balik, apa di mana? Ada baby akan nama baby. Yanzu muna gida ne da Ya aiki ne. Ya gari. Lafiya kalau ya naka. Ya kokari. Lafiya. Madalla. Sannu. Sannu fa. Yawa. Madalla. A cikin sunan Allah Uba. Da na da. Na'am. Da na ruhu mai sarki. Amin. Ban gane ba. Amin. Haka. Amin. Wai mutumi ta kai mana haka ne? Wallahi ka karta naman na an banyu. Haka. An taba cin ubanka a saboda nama. Ina zuwa. Wai yanzu nama ka baki daya. Wallahi tun da ka ga na hana mata na cin naman nan kawai ba za ka ci ba.